Majinyata a asibitin ƙwararru ta jihar Filato sun shiga hali mara daɗi bayan da ɗaukacin ma'aikatan da ke asibitin suka shiga yajin aiki na sai yadda hali ya yi. A jiya Talata ne ɗaukacin ma'aikatan asibitin in banda likitoci suka shiga yajin aiki don jan hankalin gwamnati ta biya musu waɗansu bukatunsu da suka jibanci albashi, alawus da kuɗaɗen adashen gata. A lokacin da na ziyarci asibitin na tarar da waɗansu majinyata waɗanda ke kwance a gado na faman tattara kayansu zuwa gida ko wasu asibitocin cikin ɓacin rai. Na zanta da wasunsu ga abin da suke cewa. Sunana Usman ne Muhammad. Ni na zo asibiti na zo duba doktor kuma na ga sun kulle. Kuma ciwo yana damuna a jikina. Sun ce min sai ba san lokacin da za su dawo ba. To ni kuma ban san yanzu ya za a yi ba. Marasa lafiya suna nan da yawa, kowa yana kukan ba a zo an duba shi ba. Abin nan bai yi daɗi ba gaskiya. Sunana Julaina. To ni yariya na kawo ta asibiti na zo in gwada tarinta. Ta wuce sati daya tana fama da tari, shine muka zo kuma a zuwa a gwada ta. To kuma an ce za ta fi strike, yanzu ni ban san koya zan yi ba kenan. To ya batun zuwa wani asibiti ko da na kuɗi ne fa? To ni ban da kuɗin da zan tafi wani asibitin. Wasu majinyata kenan ke bayyana rashin jin daɗin su kan yajin aikin da wasu ma'aikatan asibitin ƙwararru ta jihar Filato suka shiga. Shugaban gamayyan ƙungiyoyin ƙwadago 6 da ke asibitin Mr. Ezekiel McMahon ya ce sun shiga yajin aikin ne saboda gwamnati ta ƙi ta aiwatar da yarjejeniyar da suka amince. Yau muka fara yajin aiki domin akwai bukatu da yawa da kuma yarjejeniyar da yawa wanda gwamnati ta kasa cikawa. Da muna consolidated salary structure. So sai gwamnati ta zo bata ba shawara ba komai, sai ta zo ta ragargaza shi. Ta zo ta cire su allowances daban wanda da an riga an haɗaɗɗiya ce take. Har yanzu da muke magana salary ya lalace. Kuɗaɗen cooperative da na union dues wata na 5 kenan. Ana cire ma kowane ma'aikaci, amma gwamnati tana rakewa. Kuma ma'aikata suna ajiyan su ne wannan domin idan akwai bukata sukan je su karba su biya bukata da shi. So muka zo muka rubuta masu, mun ba ku sati 2 biya wannan kuɗin, ko kuma mu za mu je yajin aiki. Idan yau kuɗin nan ya shiga, muka tabbatar kuma kuɗi ya shiga, za a kira ma'aikata su dawo aiki. Amma ba haka ba, mu dai muna yajin aikin mu. A ce ma'aikata za su tafi yajin aiki, ba ka ganin kaman akwai matsala? Ba karamin matsala ba, abin tausayi ne. Ba abu ne kuma da ce mu ma'aikatan asibiti wai muna jin daɗi mu ga cewa marasa lafiya yana wahala ba. Na gefen gwamnati ne, hakkin su ne su ma su duba. To tunda sun gina asibitin ma'aikata suna aiki, ku ba su hakkin su. Duk kokarin jin bangaren gwamnatin jihar ta Filato kan lamarin ya ci tura, duk da kira da saƙon karta kwana da na aike wa shugaban ma'aikatan jihar ta Filato, amma bai maido min da ansa ba. Zainab Babaji, muryar Amurka daga Jos a Najeriya.